shahararren fitaccen jarumin nan na Kannywood wato wanda aka fi sani da SADIK Sani SADIK yana goyon bayan abubuwan da Adam Zango ya furta a bisa abubuwan da suke faruwa a Kannywood. Jarumi SADIK Sani SADIK ya ce tabbas Adam Zango abin da ya faɗa gaskiya ne kuma ba ƙarya ba ne. Duka abubuwan da suke faruwa haka ne a haƙur, musamman tauye haƙƙin ƙananu na ƙasa, jarumai da mawaƙa mata da maza, da kuma irin shirin da ake na kan tawaye a Kannywood. Haka bugu da ƙari, fitacciyar jarumar Hausa HADIZA GABON ita ba ta goyi bayan abin da Adam Zango ya faɗa, inda ta ce abin da ya faɗa ga baki ɗaya babu ƙarya a cikinsa, sallan tsakwaron gaskiya ne a ciki. Saboda haka duk a cikin Kannywood tana ƙara gargaɗi da kuma jan kunne da cewa a yi farka ba tare da ku an je ko ina ba, a yi duba da nazari akan maganganun da Adam Zango ya faɗa, domin a maganganunsa kan babu ƙarya. Inda HADIZA GABON ta kara da cewa ita kanta karan kanta ma Adam Zango ne ya taimake ta, ya mata manya-manyan fina-finai, inda har ta shahara ta yi shura a duniya, take ganin ta kai kuma ta isa magana, saboda ta yi kira da cewa masoya su ci gaba da addu'a ga masoyinsa Adam Zango. Tabbas mutum ne mai jin kan na ƙasa, mai tausayi, ga amana, ga ma'amala, ga girmama na ƙasa har da na sama. Adam Zango ba shi da ƙyashi, babu mugunta, babu mummunar zuciya a tare da shi. Saboda haka ta yi jan kunne ga manyan Kannywood da su san me yake faruwa, sannan su farga tun kafin abin ya ciki.